Sanda babatu kamar suda ba a sai ta harshe. Akarama kallau. Tunda mun yi ka faɗa mana sakon Alhaji ka ki ka faɗa ka ce sai ya zo da kanshi. To gashi mun kawo shi zuwa gare ka. To alhamdulillah na gode Allah da Allah ya sa kuka zo da shi. Alhaji abin da yasa nake son sai na ganka ido da ido kuma baka da baka mu yi magana. Gaskiya yadda kuke gabatarwa da yadda ake bayar da zakkarka ta dukiyarka Alhaji akwai gyara a ciki. Gaskiya akwai wani abin da ake aikatawa a cikin yanayin bayar da zakkarka, shari'a ba haka take so a yi ba. Akwai dai da take bukata a yi, amma zakkar da aka bayar haka ta yi. Sannan kuma akwai wani abu da ake aiwatarwa a cikin bayar da zakkarka. Kaɗan wannan abin haramun ne. Shari'ar addinin musulunci ba ta amince da shi ba kwata-kwata. Babu shi, bid'a ce kuma haramtacce aka kirkire ta aka kawo ta. Sannan kuma akwai mutanen da ya cancanta in ka fitar da zakka ka bawa. Da farko inda ake fitar da zakkarka a tara mutane jinkin ana ta kokawa, wani ma'iji ciwo a wajen wannan, wani raunin da in an ba shi zakar da kansa maganin da zai siya yi maganin raunin nasa ba zai masa ba. Domin 2,000 ne ake bayarwa ko 3,000, in ta yi yawa 5,000. To wannan idan an bayar haka nau'in zakka yayi, amma kusan abin da ake sha'awa wajen bayar da zakka kamar inda kake za Alhaji, wala Allah zakkar da za ka fitar ta kai miliyan 100. To miliyan 100 nan ka samu mutum 10 waɗanda suka cancanta a ba zakka, kowanne ka bashi miliyan 10. In Allah ya yarda sai an samu mutum 8 a cikinsu shekara mai zuwa in ta zago su ma sun cire zakka. Kaga da haka har sai an kori talauci daga cikin al'umma yayi nasu waje. Wannan ita ce hikimar shari'a da take a bada zakka kuma yadda zai yi amfani. Sannan na biyu abin da ake aikatawa wanda yake haramun ne, a yaranka da ka saka ka wakilta su dinga kula da bayar da zakkarka, to yadda ka ce fa su yi Alhaji ba haka sai, domin suna suke rubutawa, lambobi suke bayarwa, kuma kuɗi ake ba su sakamakon a bada wannan lambar ko a rubuta wannan sunan da za a bada zakar su kuma sai a biya su. Wannan haramun, wannan bid'a ce mugallaza a cikin shari'ar addinin musulunci kwata-kwata babu. Saboda haka a yi kokari a daina wannan abin da na sa aka kiranka a daina. Wacce shawarar da na bayar, wacce shari'a ta faɗa, a yi shi don a yi kokari in Allah da shekara 3 talakawan da suke kusa da kai na hannun dama da na hannun hagu in Allah da sai sun dama sun mawadata, kuma wasu ma sun zama mawadata a tare da su. Sannan sai mutanen da suka cancanta a ba zakka ba kowa za a ba wa zakka ba. Duk mutumin da yake karkashin ka zai amfane ka da sunan ina cikin dan uwanka ne ko jininka ne, yana karkashin inuwarka, to ba za ka ba shi zakkarka ba. Idan mutum ya mallaki nisabi wanda zai iya fitowa da zakka, yana cikin mawadata, ba za a ba shi zakka ba. Kamar inda Allah subhanahu wataala yake faɗa cikin littafin sa mai tsarki, yake cewa innamas sadaqatu lil fuqara'i ila har zuwa ƙarshen ayar. Mutum jinsi 8 ne Allah ubangiji yana manta su ba a zakka, za a ba zakka. Saboda haka in ba cikin 8 ɗin za ka ba zakka ba, to in ka ba da zakka ba ta yi ba. Sai dai malamai faƙihai suna fitowa da wata magana kan cewa a cikin mutane akwai ahwaju ilan nas, akwai mafi bukata mutane. Wannan fakiri ne, wannan bakiri ne, wannan fakiri ne, wannan talaka ne, maskini ne wannan. To sai a kula cewa wanne ne yafi bukata. Wannan ce ta sa kaga za a dauke zakka daga cikin birnin Kano
a tafi wani gari a je a kai ta. Wannan ce ta sa kaga an ɗauki zakka daga cikin ƙwaryar arewacin Najeriya an kai ta wani sashi na Najeriya. Irin wannan ce za ta sa kaga an ɗauki zakka kwata-kwata daga Najeriya a tafi wata ƙasa ta daban a je a kai musu wannan zakkar. Saboda me? Saboda wayannan suna da buƙatar zakkar fiye da wayanda suke cikin Najeriya da kuma fiye da wayanda suke cikin Kano ko kuma fiye da wayanda suke cikin unguwa. Makocinka na hannun dama, makocinka mai bi masa na hagu, gida 40 gaba, gida 40 baya, gida 40 dama, gida 40 hagu, sai ka zaɓi wanne ne mafi bukata, wanne yafi kowa bukata. To wala Allah idan za a fitar da zakkan miliyan 10 a basu shi sai a bashi 20 saboda ya fi cancanta. To dai insha Allah ina ganin wannan shine dan gwargwadon abin da aka sani, wannan shari'a ta faɗa kuma ita ce nake ta kwaɗayi. Allah ubangiji ya sa a kirawo ka a gaya maka ko Allah zai sa a dace ka aikata abin da aka ce. To mu akramaka Allah, na gode, Allah ya saka alheri, kuma ina gode maka ta ba da gudunmuwanka na yadda ka gyara rayuwata. Allah ya saka alheri, kuma Allah yadda nan gaba dai dukiya na ina ɗauko na zakka zan zo in baka, kai ka san wanda ya dace a bashi. Sannan kuma su kuma waɗannan wanda suka na ɗaura su a turban dukiya na, su ne suka lalatar mun da shi, suka batar da ni, ta bangaren su nake bi, kuma su kun cuce ni, tsakanin mu da ku Allah ya sa ban yafe ba, kuma ba zan yafe ba. Kuma ayi hakuri alji, Allah ya sauka, Allah ya fasa. Allahumma Allah ya fasa. Allahumma hannunka mai sanda, hannunka mai sanda, hannunka mai sanda. Ya kamata ki fahimce ni ba. Na fahimce ka mana. Aure duk sanda za a yi shi abu ne mai kyau. Sai ya zo rana tsaka ya ce mu shiga ɗaki, ni kuma sai na ga hakan ba daidai ba ne. Kuma kin ga dai ai ba ki bice ce ma mijinki ba. Biya da kuma samar da ganin wa ido abin da yake faruwa shi kadai zai bambance maka shin auren dab da azumi yana da amfani ko kuma a'a yana da wata illa ta musamman. Auren azumi. Mu shiga daga cikin Allah. Ki me za a yi? Sanda na hana bikin nan. Kusa da azumi, a bari bayan sallah a yi shi. Da Allah mu shiga daga ciki. Auren azumi. Abin da ya faru kenan Maryam. Yau din nan da ranan nan. Ni da ita gaba ɗaya muna jin kunya junanmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mashiryin wannan shirin Ismail Bashir Isa, wanda ya bada umarni Bashir Ci Sharif. Auren azumi. Mutane ba aka tara suka yi shaida, kina tambaya ta me za a yi? An yi abin kuma sannan kun zo kun yi aika. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Auren azumi. Wannan shiri zai rika zo muku ne duk ranar Litinin a tashar mai suna IBI TV da misalin karfe 9 na dare.